Oye, qué wea. Voilà. C'est bon. Wallahi ka kiyaye isa ka akwai tsohon ta kana nan ko ba ƙarfi ya ji ma yana yi malami ko ka kiyaye na rasu ga Allah malami ka siya ƙarfi mutum ko ba komi isa ka to maka garo Usman Hassan Ceinture Bleue se prépare à plus de 100 kilos. Adamu Abdou Ceinture Rouge. Usman Hassan Ceinture Bleue. ¡Gracias!